Hezbollah ta ce ta kori Isra'ila a ƙoƙarinta na kutsawa Lebanon. Zai iya wuya a dakatar da Isra'ila daga hare-haren da take ƙoƙarin kaiwa a gabashin yamma, inji Netanyahu. Haka kuma Netanyahu ya ƙara jaddada cewa Lebanon na iya komawa tamkar zirin Gaza. Hukumomi daga Faransa sun baiwa Umar bin Laden, ɗan gidan Osama bin Laden tsohon shugaban Al-Qaeda, umarnin ficewa daga ƙasar. Kada ku manta, kada ku sha'afa, a domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ga cikakken labari. Mataimakin shugaban ƙungiyar Hezbollah Nas Qassem ya ce Isra'ila da ƙawayenta na yammaci sun yi ƙoƙarin cusa tsoro ne a zukatan ƙungiyar ta hanyar kashe jagoranta Hassan Nasrallah, sai dai ya ce haƙarsu ba za ta cimma ruwa ba. A wani jawabi da ya gabatar a kafar tashar talabijin ta Lebanon a wannan safiya, Na'im Qassem ya ce ƙungiyar na nan da ƙarfinta da sojoji wajen yi wa Isra'ila turjiya, duk da hare-hare da kashe-kashen da Isra'ilan ke yi musu. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa, a domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Shi ne zai nuna muku da zarar mun ɗaura sabon labari zai zo muku. Za ku iya danna mana like sannan ku rubuta mana comment. Mun gode.